Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano ya kai ziyarar aiki a asibitin yara na Asiya Bayero, inda tun bayan da aka sanar da gwamnan jihar Kano a matsayin wanda ya lashe kujerar gwamna ya bada sanarwa da tabbacin cewa ya kwato asibitin Asiya Bayero wanda aka cefanar da shi a kan naira miliyan 6 a gwamnatin baya. Gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ita ce da ta cefanar da asibitin jariran na kimanin kuɗi naira miliyan 6, wanda al'umma da dama sun kaɗu sun shiga firgici jin yadda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta sai da asibitin. Sai dai tun bayan da aka rantsar da injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, tuni ya ba da tabbacin kwato wannan asibiti tare da umarnin gyara shi. Sai dai a jiya ne aka tsinkayi injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano ya kai ziyarar aiki tare da nuna kwarewarsa ta aiki a fannoni daban-daban a asibitin, inda asibitin yake ci gaba da ɗaukar gyara kuma tare da sabunta shi domin a ci gaba da jinyar ƙananan yara da marasu lafiya kamar yadda ya kamata. Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda ya jetar da ma'aikata kuma yake nuna musu yadda ya kamata a ce sun yi aikin, kuma tare da jinjina musu bisa yadda suke aiki ba dare ba rana. Injiniya Abba Kabir Yusuf din wanda tun bayan da yawo gwamna yake ziyarar asibitoci da dukkan makarantu da inda yake ganin ya dace a kai musu ziyara da agajin gaggawa. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya jinjina wa dukkan wasu ma'aikata da suke faɗin jihar tare da hukuntar da wanda suke ganin cewa ba a yi musu daidai ba. Sai da injiniya Abba Kabir Yusuf din ya ce waɗanda suke ganin ba a yi musu daidai ba su rubuta su ajiye cewa sun yi aiki ne ba bisa ƙa'ida ba, ko an ɗauke su ba bisa ƙa'ida. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya jinjina wa injiniya Abba Kabir Yusuf bisa tabbatar da karɓo asibitin Asiya Bayero, wanda ya kasance yana ɗimbin tarihi tare da kula da ƙananan yara. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya jinjina wa ɗan nasa wato injiniya Abba Kabir Yusuf bisa namijin ƙoƙarin da yake wajen hidimtawa al'umma. Mai martaba sarkin Kano ya ƙara da cewa lallai asibitin Asiya Bayero asibiti ne mai ɗimbin tarihi, wanda ko kusa bai kamata a ce ma ana shaida irin wannan waje ba. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa lallai gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ne domin ya yi aiki ba dare ba rana. Mai martaba sarkin Kano ya kara jinjinawa dukkanin ma'aikata da dukkan makarraban gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf bisa namijin kokarin da suke yi, da dukkan wasu kwamishinoni da kuma deputy gwamna wato Kwamarar Aminu Abdulsalam bisa dukkan kokarin da suke na wajen an tabbatar da zaman lafiya tare da kwato haƙoƙunan al'umma a dawo da su hannun gwamnati. Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda ya bada tabbacin cewa insha Allah nan ba da jimawa ba za a ci gaba da gudanar da al'amura a wannan asibiti na Asiya Bayero. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi godiya ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero bisa yadda yake tiritiri da kuma kula da al'ummar jihar. Al'umma da dama sun ji daɗi kuma sun ji ga farin ciki ganin yadda gwamnan jihar Kano yake kula da marasu lafiya kuma yake shiga lamarin. Da girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi aiki tukuru ba dare ba rana a kwana 30 ɗin da ya yi akan mulki. Da girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf wanda yake ci gaba da samun soyuwa da soyayya a zukatan al'ummar jihar Kano. Al'ummar jihar Kano na wa gwamnan nasu wato injiniya Abba Kabir Yusuf bisa namijin kokarin da yake na wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro a faɗin jihar. Mai girma gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Kwamarar Aminu Abdulsalam suna ci gaba da kai ziyarar basata asibitoci, musamman ma asibitin yara da kuma asibitoci da marasa lafiya suke neman taimakon gaggawa. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bada umarni tare da sahalewa kwamishinan lafiya na jihar lallai cewa a samar da dukkan abin da ya kamata a dukkan asibitocin jihar, kana kuma a tabbatar marasu lafiya sun samu kyakkyawar kulawa daga wajen likitoci. Gwamnan jihar Kano ya samu yabo da kuma addu'o'in nasara daga wajen al'ummar jihar.